masu sauraron mu barkanku da kasancewa da wannan channel din namu mai suna Alfarma. Muna masu farin cikin gabatar muku da wannan channel din namu a matsayin channel din da ta ringa kawo muku rahotanni cikin gaggawa. To masu sauraron mu, yau dai muna dauke da rahotanni ne sakamakon nasarorin da muka ga an fara samu a wannan lokaci a cikin kasar mu, wanda a wani samami da sojoji suka fita sun yi nasara cikin state guda 3 a cikin kasar mu Najeriya, wanda cikin state din nan ya shafi da Kaduna da Katsina da kuma Plateau, wanda yayin da a cikin garin Plateau sun dakatar da sace wani malamin firamare wanda aka bi shi a gida domin samu a ga an tafi da shi. Sannan bacin haka sun yi kokari sun yi wani samami a cikin jihar Kaduna, inda ta kai da sun samu nasara akan yan ta'addan, sun samu sun kashe mutane sama da guda 2, inda suka fafata kai tsaye babu gaggautawa. Yayin da wuta ta wuta, yan ta'adda sa ga cewa fato wannan tafiya babu nasu, sa ga alamun cewa babu matakin nasara kai tsaye na yan ta'adda suka sa gudu, inda suka yi ta kansu, inda wannan abu aka kasance ya faru shi ma a cikin garin Kaduna. To masu sauraron mu, bari mu je kai tsaye da saka muku cikakken labaru yanda ya kasance. To masu sauraron mu, ga yanda labarai kasance. Dakarun sojojin Najeriya sun kashe wasu 'yan bindiga 4 a wani samami da suka kai jihohin Kaduna da Katsina. Sanarwar daraktan hulɗa da jama'a na rundunar Manjo Janar Onyewa Nwachukwu ya fitar ta cewa sojojin sun kuma dakile yunkurin yin garkuwa da shugaban makarantar firamare a jihar Plateau, inda sojojin sun samu wannan nasara ce sakamakon wata sanarwa ta cewa bayan samun bayanan sirri da suka nuna cewa ana amfani da hanyar gunduwa kujeri da ke karamar hukumar Kajuru ta jihar Kaduna wajen kaiwa 'yan bindiga kayayyakin aiki a dajin Rijana, sai sojoji suka yi wa wajen kwanton bauna, inda suka hallaka 2 daga cikin 'yan bindigar nan. Sannan suka yi ta fafata wuta tsakaninsu da sauran 'yan bindiga, inda Allah ya ba su sa'a suka yi nasarar sa waɗannan 'yan bindiga daɗi gudu. Sannan ga inda namu nasara ta gaba ta kasance. Sanarwa ta ƙara dacewa a wani samami da sojoji suka yi nasarar kaiwa a maboyar 'yan bindiga da ke Dutsen Kura a ƙaramar hukumar Batsari na jihar Katsina. Sun yi nasarar kashe guda 2 bayan musayar wuta da suka fafata, inda suka yi fafata musayar wutan inda kasan a cikin shirin fim sun fafata musayar wuta babu gaggautawa, inda har sai da suka kai da waɗannan 'yan bindiga sun sa kafa ba tare da gaggautawa ba. Sannan haka zalika aka sanarwa ta ƙara bayyana cewa a wani samame da aka kai jihar Filato, sojojin sun dakile yunkurin yin garkuwa da wani Mr. Solomon Zakka, shugaban makarantar Pilot Primary School Dafo, wanda aka so yin garkuwa da shi a gidansa da ke ƙauyen Maiduna a ƙaramar hukumar Bako ciki. Masu sauraron mu, muna farin ciki da kasancewa da wannan channel tamu domin kawo muku rahotannin abubuwan da ke faruwa kai tsaye cikin takaitaccen lokaci. To yanzu dai mutane sun fara sa ran cewa insha Allah gwamnati za ta ƙara haɓasa game da ayyukanta na ta kawar da 'yan ta'adda. To al'umma, muna roƙon ku da ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun ci gaba da kawo muku shirye-shiryenmu nan kusa ba da daɗewa ba.